Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da mu cikin wani sabon bidiyon namu. Sharhinmu na yau zai bayani ne akan yadda za ka je ka canja hotdoge naka old hotdoge wanda project da suka samu matsala akai suka kuma kirkiri hotdoge version 2. Yadda za ka canja hotdoge naka version 1 zuwa hotdoge version 2. Wannan insha Allah za mu shiga mu ɗan yi bayani akan abin da ya shafi hotdoge version 1 da kuma yadda za ka yi ka canja shi. Mu je cikin bidiyon namu. Da farko muna mai roƙon ka kasance sabo a cikin wannan gida da ka danna mana subscribe kana kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like ta yadda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ka gani kai sai. Mun gode. Mu je cikin bidiyon namu. Kamar yadda muke gani nan cikin telegram handle nasu ne wajen da suke sauke dukkan wani bayani game da token nasu. So 27 ga wannan watan da ya wuce, watan July, watan da ya gabata, shine suka sauke wani sako na cewa token nasu na hotdoge sun kirkiri wancan ya lalace, sun kirkiri wani hotdoge version 2. Ka kuma duk wanda yake so ya canja version 2.0, ga duk wanda yake so ya canja wannan token din, zai aika hotdoge nashi wanda yake da shi zuwa wannan email address din. Bayan kwana, kamar yadda suka faɗa, bayan kwana 5 zai samu version hotdoge version 2.0 a cikin wallet nashi. Idan kuma bai samu ba, zai iya shiga website nasu domin ya isar musu da sakon bai samu hotdoge nashi ba, bayan kwana 5 kenan. Kamar yadda muka saba, ba za mu kawo muku abu ba sai mun tabbatar da yanayi. To alhamdulillahi mun aika namu satin da ya wuce, ko in ce lokacin da suka saki wannan sakon, kuma Allah ya sa yau innan sun aiko mana da shi. Hakan ya nuna cewa yana nasu ne aiki. Kamar yadda kuke gani ga date da muka aika namu, ranar 31 ga watan July da misalin 9:24. Sai kuma yau da misalin karfe 9:38 na daren yau suka turo mana hotdoge namu, wanda suke nuna complete status. Sannan kuma bayani na biyu shine, shi hotdoge an kirkire shi ne guda quadrillion 100 version kenan. An kirkire shi ne quadrillion 100, wanda wanda nake da shi na da guda biliyan 177. Wancan wanda project nasu ya ɓaci wanda kuma suka kirkira yanzu quadrillion ne 1, wanda gaba ɗaya dudu adadinsa guda quadrillion 1. Sannan idan kana da at least kana da hotdoge guda biliyan 1, to za a rage shi zama guda miliyan 10 ne. Wanda idan kana da kana da hotdoge guda biliyan 100, shine zai zama hotdoge version 2.0, zai zama za ka samu kwaya miliyan 100. A takaice dai sun goge 2 daga cikin wa'ancan total supply da suka kirkira, wanda kamar yadda kuke gani na tura kwaya biliyan 177, wanda kuma yau innan na ga wanda ya shigo saboda suka kirkira guda miliyan 165. So kamar yadda yake, bari mu je mu ga sabon project nasu na hotdoge version 2, mu ga yadda yake. Kamar yadda muka saba, za mu zo mai pasting na control address na hotdoge version 2 anan, sai mu zo kansa.
sai mu zo wato gashi nan kamar yadda kuke gani hotdoge version 2 v2 kenan, sai ka shiga. Kamar yadda muke gani gashi nan adadin sa gaba ɗaya total supply na shi wato guda quadrillion 1 ne, sannan kuma waɗanda aka turawa gaba ɗaya guda mutane 1000 ne, wanda shi wancan hotdoge version v1 ɗin yana ɗauke da total supply na mutane 50,000 ne. Sannan kuma sai mu zo mu duba wato holders na shi. Kamar yadda muke gani ba za mu da ce wani wato ya siya wannan token ɗin ba, amma idan kana da shi yana da kyau ka je ka canja shi. Abin da yasa ba za mu ce wato ku siya wannan token ɗin ba shine wannan zaɓin farko. Wani wallet yana ɗauke da wato guda ko in ce 76%, wanda idan ka hau kai za ga wato a tunanina yadda dai suka yi abin wannan wato sun ware waɗanda suka siya wancan, sun ware ma waɗanda suka siya wancan hotdoge version 1 ɗin, wanda akwai alamun turawa ake gashi nan out kamar yadda muke gani wato ya fita kenan, wanda tura shi ake, wanda in ka kula za ga adadin da ake turawa. Za ka iya zuwa wato kai ma ka yi bincike, za mu ajiye maka contact address wanda za ka yi amfani da shi wajen tura wannan token ɗin wancan version 1 ɗin, sannan kuma za mu ajiye maka contact address na version 2 a cikin cikin telegram handle namu, wanda idan ka shiga za ka same su duka biyu. Kamar yadda muke gani ga sunan dai adadin sa, ba za mu dai ce wai ku siya ko wannan ba, amma idan kana da shi yana da kyau ka je ka canja shi tun da wuri idan baka san me zai iya zama ba zuwa gaba. Kamar yadda muke gani top holders nasu dai wannan shine na farkon nan, shine kuma wato abin tsoron. A yanda dai su suka yi bayani wannan top wato holder wato wannan wallet na farkon na waɗanda suka siya wancan tsohon wato hotdoge version 1 ɗin ne, ana wato tuttura musu ne. Amma ga wato wallet da za mu yi la'akari su na ɗaya yana ɗauke da 1%, na biyu ma haka, na uku ma haka, ga na huɗu ma haka. Su kuma waɗannan ba wai wani damuwa ba ne, amma dai na farkon nan shine abin damuwa. Amma wanda idan muka dawo sai mu ce hotdoge version 1, kamar yadda muke gani gashi nan shine wannan na wato na da, wanda za mu shiga shi mu ga to kaga na da, kun ga na da yana ɗauke ne da quadrillion 100 total supply na shi, sannan kuma ga holders na shi mutum 50,000 ne wato da wani abu. Amma wanda idan muka dawo ɓangaren wato holders na shi gashi nan, holders na shi ma dai gashi nan, amma shi wannan yanzu ya bar aiki, mai aikin shi ne wancan guda ɗaya. Yadda za ka yi ka wato tura shi wannan ɗin, za ka zo wato cikin wato Gmail wato cikin telegram handle namu, sai ka kwafi wato wannan contact address ɗin shine mai oxcdaa, wato wannan mai alaman nan sai ka yi wato kwafin shi kamar haka, sai ka je kan wato shi hotdoge naka kamar haka, shine mai alamun wannan hoton wanda za a gan shi wato wannan kenan. Sai ka zo wato nan send, an ka zo nan send sai ka yi wato pasting nashi, sannan sai nan kuma sai ka danna max wato gaba ɗaya kenan, duk adadin da kake da shi sai ka danna wato continue. Daga nan sai ka tura shi, wanda mu mun riga mun tura namu har mun yi receiving na wato na sabon. Amma mu ba za mu cewa wani ya siya wato wannan token ɗin ba, amma in kana da shi yana da kyau wato ka canja shi ko in ce ka tura shi. Kuma za su tura ma, amma ba wai nan kusa ba, zai kai kaman wato kwana 5, wanda idan baka samu ya shigo maka ba wato za ka shigar da complaint. Shi ma website nasu in za mu ajiye muku wato link nashi, wanda idan bai zo maka ba za ka shigar da wato complaint cewa ka tura hotdoge nasu sabon kuma wato bai zo maka ba. Sai kuma ɓangare na uku shine yadda za ka kunna shi an turo maka. Dan an turo maka a gaskiya ba zai wato nuna maka cewa ga shi a wallet yayi display ba, sannan kuma ko ka yi searching nashi wato a sama nan ba zai baka ba. Amma in ka zo nan abin da za ka yi sai ka zo nan, in ka zo nan sai ka wato sai ka je scroll ko kuma dai sai ka yi pasting na wato wannan contract address da muka ajiye maka,
bayan ka yi paste nashi sai ka zo wato nan add custom token, sai ka zo wato nan zaɓi na farko sai ka canja shi zuwa smart chain, wato za ka canja shi zuwa wato zaɓin nan na farko. Sannan kuma sai ka zo ka taɓa paste, wanda kana taɓa paste wannan ba wancan kwanta address ɗin ba ne, an bari ɗauko wancan. Wanda za ka zo wato ka taɓa nan, kana taɓa shi zai baka wato sunan shi wato da komai da komai. Sannan sai ka zo wato ka taɓa don kawai. Kana taɓa don zai kawo ka wato ciki kaman haka. Idan ma da shi to za ka gan shi, in kuma ba a turo ba wato ba za ka gan shi ba. Mun gode da kallon wato wannan bidiyon. Sannan muna mai roƙon ku in ka kasance sabo ka danna mana subscribe, kana kuma wato ka danna mana ƙararrawa, inda da an ɗaura shiri sabo wato zai zo maka sako. Sannan ka danna mana like. Sannan kuma muna tunanin wato SafeMoon Cash ma kusan shi ma dai insha Allahu sun kusa wato fara canjawa. Mun gode.